White Star TV. Ku danna subscribe, kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode. Ina gane duniya sai da masoyi ake zama kalau, sannan na ji duniya abun mai kaunar ka za ka ce salam. Abin duniya kudu sun fana'un kamar kiɗan alam, to ni ma masoyiya zan bayyana miki na zama kalau. To jirgin masoya za ka wuce, zo ka karbi sakona da na tara gayya, wasiƙu ne za ka kayo mai sona. Wayo wani rayuwa idan da masoyi tana yawan daɗi, idan an rabo da juna wahala za ta tashi mai faɗi. A ɗan baka tabali a baka ruwa amma ba su ma daɗi, zancen mazan jiya kan so ne ko in ce da ku taɗi. Kifin cikin ruwa ya san na san ki jarumar mata, sirrai da tsaunuka sun shaida kin shigo tunanina. Idan na yi farin ciki ya aike ce sannadinsa ba hauki, idan na yi bakin ciki ki ce mini in zo gidan kuma yaki. Ki dan bani tallafi domin ƙaunar ki ta yi min zurfi, a domin guje kishi mu bar gulbi kin gafar da mayaki. Ki dan daina tantama in dai ƙaunar ki ce ake naki, dukkan abin da zuciyar ka ta soto yana hannun dama. Kin yarda yanzu na narke to zaki minna alfarma, ki taso mu je gaba su miya du'a dan mu samu yar dama. Mu kore bakin ciki mu samu fitila mu haskake kowa, sannan mu ɗanɗana mai zaki ne sai mu ba kowa. Da ni da ke masoyiya za mu hidimta wasu kwarai-kwarai, duka abin da zana ce ya zama kin ji shi babu so na rai. Fahimtar ki ce ta sanya na so ki so na tara gaya, baki da yayi kaɗan bayyana yadda ƙaunar ki ta yi a zuciya. Sai da in yi miki albishir da ke ci ya tona wa duk gaba ɗaya, da hanyar ki fara yana kimin na halin ki ni ma na koya. Midgate Mix. White Star TV. Ku danna subscribe, kana sannan ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.